zan iya mai da nan wajen makabarta ga kowa da yake nan, amma ba dan haka na zo ba. Ban sani ba yana musu ciwo ko baya musu, amma ni yana min, domin an cutar da su ba bisa wani dalili ba. Kalli tsoro a idanunka, ka san me yasa na zo nan? Duk da cewar an mun duka amma kuma na sake dawowa, kuma kana tsoro akan me na zo yi ba? Kai meye ne? Saurin me kake yi? Kamar wacce ranar so kake in sake suburbudar ka ba? To ku jira, ina zuwa. Dan kai nasarar raba tsakanin masoya, sai me kuma? Za a gina gunkinka ne don girmamawa? Kana alfahari gwamnati ba ta sa ido akan barnarka, yayin da kake yawonka a gari a cikin bakar motarka. Idan lokacin ka yayi, kamar kare za a harbe ka akan titi. A lokacin kana ji za su kasance tare da kai ne? Suna jin kara kamar hankaki za su tashi. Kamanta ma duk da wannan, kana so ka san menene ya kawo ni nan? Ta wata fuskar kai mutumin kirki ne. Magana ta gaskiya, na zo ne domin na gode maka. Ka san me yasa? Da so nake na sheke ka, da na dade da yin hakan. Kai ma da ka so da ka kashe min mutane na. Amma kuma sai kai da bukata ta ya zama na ko kadan baka illata min abokaina ba. Wannan kawai yasa na fara tunaninka. Kakan hana kanka bacci ne domin wani ya samu yayi. Duk da cewa kana cikin mummunar harƙalla, ni ina son gaskiyarka. A rasu in ba ta dalilin kuɗi ba, shin ka taɓa kai farmaki ko kashe wani a bisa matsala ta kai da kai? Ka taɓa? A rasu ka taɓa soyayya? To hakan ya fi jagaliyanci wahala. Mai yiwa da a ce kana da masoyiya, zan yi tantama a ce ka faɗa wannan harƙalla. Duk da cewar ka raba da masoyiyata, ka dawo min da abokaina. Na gode a rasu. A rasu kai kokari kafin ka mutu kai abokai irin waɗannan. Samun irinsu ba sauki. Ni na san wahalar samun irin abokan da za su so ka tsakani da Allah. Zan gaya maka wani abu kuma. Sam kada ka yi wasa da soyayya da kuma rayuwar masoya. Domin ba kowa bane zai kasance irina. Sai an jima. Wannan ya cika namiji, namijin gaske kwarai. Da tuntuna ce irin wannan namiji yana tare da ni, da na kafa wani babban tarihi. Shi jarumta ce a zahirinta. Ya shigo haraba ta, ya kira ni mabaraci, ya kira ni dan jagaliya, ya kuma kira ni watsatse. Kasa na ji ni kamar wani maraya. Wannan jarumta ake kiransa. Madadin ya zo da wukake da adduna yana sara da suka. Wannan yaron ya mare ni da hikimarsa. Kai ne mutum na farko da ka taɓa nuna soyayya ga maƙiyinka. Wannan namijin gaske ne. Shikenan, zan bar wannan harƙalla. Ka yi magana sosai, amma daga ƙarshe ka ce da a ce ina da masoyiya. Ka faɗi gaskiya. Duk mai masoyiyar da ke so da ƙaunarsa da kulawa da duk wani sashi na rayuwarsa wacce ta ta'allaka rayuwarta a jikin tasa rayuwar, da haka ta kasance, da duk wannan bai faru ba. Hakan zai koyar da mu mu'amala. Gaskiya ya kamata duk mu watsar da wannan harka yadda ka ce. Je ka. Kai, ku bar shi mana. Na ce ku bar shi ya tafiyarsa.